ya alin Ali, ya malamin sahabbai, ya kofar ilimin sayyidul kaunaini. Ya Ali, ya Aliyu, ya Ali, ya Musulai. Ya alali, kawo salati gun Ali, ka sa sahabbai da ahlul baiti jinin Ali, adadin mukaman da rabbi ka tarawa Ali. Ya rabbana ka gafi zunubana, to dan mukamin Ali ya gunka kara gyara ni ya zulmanni. Manyan sahabban rasulallahi gaban gaba, du mukamin mutum ba zai kamo su ba, su ne nujumul huda don dolan martaba. Na rusuna na kira kuma lazina, Allah ya yarda da su, sun yarda da rabbanar su aka yi addini. Ya Ali, ya Aliyu, ya Ali, ya Musulai. Su ko ahlul baiti jinin Mahmud ne, in kana so ka tsira ka bisa bayyane. Su ne ake cewa jirgin Nuhu majingine, su ne alin Ali, ya dangin Ali. Ku kama hannun Hauwa ta annabi zahiri don ta sami yaƙi. Ita ko Fatima bintu Siratil Mustaqim, ita ce tushen ahlul baitin al-muttaqim, ita ce zautatun Aliyu Fatima sai kurum, mu tattaru awwal fil akiru, mu cewa Fatima ke kika tuttuga rundunar kubbaru. Ya Ali, ya Aliyu, ya Ali, ya Musulai. Kudu bi hadarin sama tauraron wadaniya, gausi jirgin sama, limamin yan Saudiya, sarari katin ya tudu kama mai duniya. Kai babanmu ne, shehinmu dan kuma namu ne, kalifan wanda ya ce daga annaba an tuke malamin zamani. To yanzu ne za mu fara yabon mu tili-tili, kuma kofar gidan aufe da sunan ya Ali, to kuma kwankwasa mu buɗe shi da kalmar ya Ali, sai mu zubo yabo har sai an tullo kwabo. A ba mu annaba, ba mu Fadima, ba mu surrukan